أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يومكما شابكوي غوتان ديا شكرا تدبو بيود أشرين دقوكو ميلادية تا النبي إيسى عليه السلام وانا يأتي وانا يأتي ديدا أشرين دهدو غوتان جماد الآخر هجران النبي محمد صلى الله عليه وسلم دبو ديادة أليهدو دا أربعين دا هدوبو دا أربعين دا هدو الله بانجي إيمان جامورنشي أنا الدنيا دا لاهرة. Allah ya sa Al-Qur'ani ya cece mu a nan duniya ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma, yau Allah ya dawo da mu da ikon sa. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya. Saboda haka muna nan a cikin suratu Ali Imran aya ta 19 zamu tashi, kamar yadda Malam Nasiru Malam Yahaya zai karanta mana menene Allah ya ce mana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. توقع بمو بسراء أكل سنروا دقا مالا أرمياء وانا يكي ينادى كمبلتنا سوقم دقا بقرة زوا ناسي kuma mutane suna aikowa yana buga musu ko daga wani gari, don haka ya buƙaci yau ma a sake sanar da lalle yana nan yana wannan aiki. Duk mai son complete din sauka daga Bakara zuwa Nasi na wannan makaranta, to ya nemi Malam Armiyau. Kuma ga lambar wayarsa yaya take? 070 68 68 60 61 04. To kun ji ta dai eh da anana ta to fadi 080 080 070 070 ni da kai ba san wanda yake eh 68 68 60 60 61 61 04. Wannan ita ce lambar Malam Armiyau. Ko daga wani gari kake, ko daga ƙasar waje ne, idan ka buga to shi kenan za ka same shi. Sai ku yi magana yadda abun zai sadu da kai. Complete ɗin sauka daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nasi. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa ya amfane mu a nan duniya, ya amfane mu a lahira. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna dina, lalle addini, abinda ake kiransa addini wanda za a yi shi karɓaɓɓe a wajen Allah, inda Allah a wurin Allah, ba inda nasi a wurin mutane ba. A mutane suna iya zaɓen abinda suke so su yi, amma inda Allah a wurin Allah, al-Islamu shi ne musulunci. Mai son ya yi addini Allah ya karɓa ya ba shi aljanna, to ya yi addinin musulunci. Menene sunanka? Musulmi. Menene addininka? Addinin musulunci. Duk wanda ya manna maka wani suna wanda ba kai ka agawa kanka ba, barci da Allah, in an je kiyama za a ga yanda za a yi. Amma addini a wurin Allah, al-Islamu musulunci. Waye sunanka? Musulmi. Me addininka? Musulunci. Meye sunan da babanka ya sa maka wannan ba a haramta ba? Allah ya ce tafi cikin sunaye su Muhammadu, Abubakar, Umaru, Uthmanu, Aliyu, ga sunayen nan. Allah ya ce in ka zo sa wa ɗanka ka lura, bisal ismul fusuqu ba'dal imani, karga yadda ka sa wa ɗanka sunan fasikanci, sunan da bai dace da addinin musulunci ba. Allah ya hana ka nemi suna da kake so ka sa wa ɗanka, inda ka ce Muhammadu ya san babansa ya kira sa ya ce na'am baba, saboda ba zai ce maka musulmi. A'a,
sunan da babanka zai yanka maka wanda zaka yi mu'amala da shi a cikin mutane sai a zabi suna mai kyau a sa maka. Amma menene addinin ka? Musulunci. Meye sunan ka? Musulmi. Na addinin kenan. Yan uwa musulmi. To me son a karba masa addini inda Allah a wurin Allah, Allah ya ce al-islamu musulunci. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba. Wadanda aka ba su littafi Yahudawa da Nasarawa ba su saba ba akan wannan illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai da bayan ilimi ya zo musu. At-Taura ya ce musu Annabi Muhammad ya zo, kuma ya zo da addinin musulunci. Ya faɗa wa Nasara, Qur'ani duk ya zo ya ba su labari, kuma littattafin su sun ba su labari inda Allah tabaraka wa ta'ala. Babu yan bainahum, wannan don hasada da kiyayya da take tsakaninsu. Kamar yadda ƙungiyoyi suka gada wajen Yahudu da Nasara, dama wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, al'ada ce ta Yahudawa. Wannan ya kafurta wannan, wannan ya kafurta wannan, al'ada ce ta Yahudu da Nasara. Wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yataluna alkitab. Yahudawa suka ce ai nasara kafirai ne, kafirai ai nasara ma suka ce yahudawa ma kafirai ne, alhali akwai at-taura da injila a wajen su, amma sun saba wa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ce wa man yakfuru bi ayati llahi, wanda duk yake kafirci ai mun gama shi don kiyayya da hasada da binci ya tsara. Wa man yakfuru bi ayati llahi, wanda duk yake kafircewa ayoyin Allah, jama'a alqur'ani Allah yake faɗa. Ayoyin Allah, ayoyin alqur'ani. Allah ba shi da inda yake da ayoyi sai cikin alqur'ani. Sannan kuma sai dai sammai da ƙasa su ma ayoyin Allah ne. To Allah ya ce wanda duk yake kafircewa ayoyin Allah, to a gaya masa fa inna Allaha lallai Allah sari'ul hisabi ai shadidul iqabi. Allah mai gaggawan hisabi ne ko mai tsananin azaba ga wanda ya sabe shi. Sai ya ce fa in hajjuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani. Ya ce mana wa qul lilladhina utul kitaba wa lumiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alaykal balagh. Ya ce mana wallahu basirun bil ibad. Fa in hajjuka, Annabi Muhammadu, idan Yahudu da Nasara suka maka jayayya, idan kafirin zamaninka suka maka jayayya, fa qul ka ce aslamtu, ni na musulunta ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na miƙa wajhi ya fiska manufan addini na lillahi ga Allah shi kai. Wa manittaba'ani, Annabi Muhammadu yace wanda ma ya bi ni shi ma ya zama musulmi kuma ya miƙa fiskarsa zuwa ga Allah. Wa qul ka ce lilladhina utul kitaba, ka faɗa ma waɗanda aka ba su littafi Yahudu da Nasara, wal ummiyina da Larabawa jahilai waɗanda suke kafirai masu bautan gunki, ka tambaye su ka ce a aslamtu, shin kuma kun musulunta, kun zama musulmin? Fa in aslamu, idan suka musulunta suka yadda su musulmi ne, to ka ce musu faqadihi tadau, hakika sun shirya. Duk wanda ya dauru akan wannan al'ada ko kuma wannan misali da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sa yayi, to faqadihi tadau, hakika sun shirya. Wa in tawallahu, duk wanda ya juya baya daga musulunci, wanda ya juya baya daga wannan bayani da Annabi yayi a wannan aya, Allah ya ce fa inna ma alaykal balagu, to kawai abunda yake kanka isarwa ne, ka ji ka gaya musu ga abunda nace, ga abunda nace, ka gama da su Annabi. Wallahu Allah basiru, mai kallo ne bil ibadi, ai bi amalil ibadi. Allah mai kallo ne ga ayyukan bayinsa, ya san wanda yake daidai, ya san wanda yake yin daidai. Sai ya ce mana innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq. Ya ce wa yaqtuluna alladhina yamuruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi adhabin alim. Allah ya ce innal ladzina, lalle waɗanda yakfuruna bi ayati llahi, ka Allah yana jin haushi mai kafircewa ayoyinsa. Yo akwai abun haushi mana, shi yayi ka, shi ya halucce ka, ya halucci iyayenka, ya halucci kakanninka,
kai halitta duniyar nan kuma ya turo kace kaki akwai redin da yafi wannan ne yace duk waɗanda suke kafircewa bi ayatillahi da ayoyin Allah dadin dadawa wa yaqtuluna nabiyina suna kashe annabawan Allah abun yayi nisa bi ghairi haqqi ay bi ghairi jurmin ba tare da wani laifi ba su annabawan illa ay yaqulu rabbuna Allah wai don sun ce Allah kadai ويقتلون الذين يأمرون بالقسط bayan suna kashe annabawan Allah suka zo kuma suna kashe wayannan da suke umurni بالقسط ay adalci Allah ya ce ay kaza Allah ya ce a bar kaza su ma suka zo suna kashe su wayannan masu umurni da ay adalci su ba annabawa minan nasi daga fararen mutane domin bayan annabawa maluma ko sun karbi wa'azi kaman da yake gudana a duniya gaba ɗaya yau haka ne ko ba haka ba yau duk duniyar nan ba wani annabi ba wani manzo amma masu wa'azi ba sun kama bayan annabawa sun wuce ɗan uwa musulmi to waɗancan suna kashe annabawa kuma suka zo suna kashe masu wa'azi to irin waɗannan Allah ya ce fa bashirhum annabi Muhammadu kamusu albishri ai bisal bishru albishru bil jannati bil binnari ai albishir yayi muni ace amma ka albishir kace goro ace kana da wutar jahannama wani albishir yayi muni ashe gatse ne fa bashiruhum annabi Muhammadu ka basu labari bi azabin alimin suna da azaba mai radadi in kiyama ta tsaya sai yace mana ulaika allazina habidat amaluhum fid dunya wal akhirah yace mana wama lahum min nasirin laika irin wadancan mutane da Allah ya fada biyaku alladheena sunu wa'anna habitat a'maluhum aikin su ya rushe gaba daya ko sun je lahira za a tada su akan basu da aiki komi dan uwa musulmi Allah ya ce fi duniya tun daga nan duniya aikin su ya lalace wal akhirati alahira kuma in an tada kiyama wa malakum basu da samsam min nasirina masu taimaka musu yo Allah ya riga ya kama su idan Allah ya kama ku ba zai je ya kwace babu yace mana alam tara ilal ladina utu nasiban minal kitabi du'auna ila kitabillahi imana liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun alam tara baka gani bane yo kode baka gani da idon ka ba walam tukhbar fil qur'ani ba baka labari a qur'ani bane yana yi waka ce ai baka ga ba adawa mutu qur'ani ya baka labari ba ga abinda akai wa fir'auna ba qur'ani ya baka labari yace alam tara baka gani ba ilal ladina izuwa ga wayanda utu nasiban aka ba su wani yankin rabo minal kitabi na daga littafi an ba su at-taura an ba su injila an ba su zabura to yanzu an zo bayan at-tauran ta wuce bayan injilan ta wuce bayan zaburan ta wuce yanzu an zo zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama yud'auna ana kiran su ila kitabillahi ila qur'anillahi manzon Allah yazo ana kiran su zuwa ga littafin Allah meye dalili liyahkuma bainahum dan littafin ya hukunci a tsakanin su ashe darajar annabawa littafin da aka ba su darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ashe annabawa da littafin da Allah ya ba su da shi suke hukunci bainahum a tsakanin mutane umma ya tawalla fariqan min fariqum minhu sai ga wasu yankin jama'a daga cikin su suna juyawa wa hum muqriduna alhali suna bijirewa suna karyatawa basu yadda da kiran wannan littafin yidu auna ila kitabillahi sai yace zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat dimana wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun zalika Allah yace to ya gano abinda yasa waɗancan suka yi irin wannan aka kira su zuwa ga littafin Allah suka ki qalu sun ce lan tamassana an-naru mu in kiyama ta tsaya wuta ba za ta shafe mu ba kaji sai kace gidan kakansu sai kace da karfi za su hana kansu suka ce illa ayyaman ma'dudatin sai dan kwanaki kayyadaddu wato ba an ce sun bauta wa dan maraki kwana 40 ba suka ce to in dan kona su a wutan jahannama na kwana 40 sai a fudda su da Allah kaji Allah ya ce wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna ma kanu yaftaruna abinda suka kasance suna kirkirawa fi dinihim a cikin addinin su Allah bai ce ba suka ce gai
Allah ga yanda ya tsara a lahira su suka tsara nasu tsari to Allah yace wa garrahum abunda suke kirkira na ƙarya ya yaudare su a cikin addinin su inji Allah tabaraka wa ta'ala wannan labarin da suka faɗa ba haka bane yace fa kayfa idza jama'nahum liyawmin la rayba fihi imana wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun Allah yace annabi Muhammad da suka ce ba za a wato ko na su a lahira ba sai yan kwana kayyadaddu yahudu da nasara fa su kuwa musulmi da suka zo suka ce eh ai za a musu babbakan kaza a cire su kai yo duk kazan da ta babbaka ka bididdigi aka babbaka ta a wuta to ka bididdiginta ba ka sake ganinta wallahi in kai su aka ga kashinta to hakan kake so a maka kai musulmi ba me yasa ka auta wa kana wai za a maka babbakan kaza ko dai baka san yanda ake babbakan kazan bane musulmi bai shiga wuta idan kaga wanda aka ce masa musulmi ne aka gaishe a wuta munafiki ne tabbatar da wannan amma musulmi innal ladhina sabaqallahum minnal husna ulaika anha muqaduna Allah ya ce musulmi kan za a nesa taso daga wuta la yamuna hasisaha ko motsinta Allah ya ce ba zai bari su ji ba to musulmi ya kai shi wuta indai kaga musulmi mai suna musulmi a wuta to munafiki ne a duniya yana sallah da musulmi yana komi amma munafiki ne dan munafiki kan ba zai shiga aljannan Allah ba amma musulmi Allah ya musu alƙawari ba za su shiga wuta ba ya uwa musulmi to don haka ashe kenan Allah ya ce fa kaifa yaya ka gani annabi Muhammad da irin wannan maganganun nasu idza jama'nahum idan aka taro su liyaumin ga wannan yinin da larai ba fi babu shakka a cikin a tada kiyama sai an tada su su ga abin da suka tsara ba shi bane Allah ya ce fa kaifa yaya ka gani dan rana ba ta baci ba annabi Muhammad ta baci musu wa wufiyat alhali an cika ma kullu nafsi kowace rai ma kasabat ma fa'alat abinda ta aikata wa hum su wa'annan da Allah ya kama su a lahira la yuzlamuna ba za a zalunce su ba wala yunqasu hasanatihim wala yuzadu sayyi'atu ba za a tauye musu kyakkyawan aikin su ba za a ƙara musu munan aiki ba yadda suka yi nan haka Allah zai musu ba a zalunta yace bana قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير قل الله يتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم كتي اللهم يا الله قال كنت kace Allahumma ya Allah annabi Muhammad malikal mulki ya wanda ya mallaki mulki ya wanda ya mallaki mulki malikal muluka wa malikal mulka ya mallaki sarakunan kuma ya mallaki sarauta yace tutil mulka kana bada mulkin nan man tasha'u wanda kaga dama ga mutane ba sa so kuma ka bashi sai dai hakuri haka Allah yake tsarin sa wa tanzi'ul mulka kuma Allah kana tube mulki mimman tasha'u daga wanda kaga da baka tube shi ko labarin sa sai a daina yi tun ana cewa tsohon kaza tsohon komishina tsohon gwamna tsohon har ma a daina labari shiru mala wani kuma sai a tube shi a cikin mulkin gaba daya a kai shi wata kasar da bai taɓa zuwa shi ne lahira mala haka Allah ya saba yi Allah ya ce wato izuko kana daukaka kana daraja kana guwayar da man tasha'u wanda kaga daman ya guwaya madan sai kaji an ce wani kenan wato dillu kugube ne daukaka annabi Muhammadu a duniya mala wato dillu kana kaskantar da man tasha'u wanda kaga daman ya kaskanta an wuce biyadikal khairu Allah dukkan alheri a hannunka yake kana ba wanda kaga dama ka hana wanda kaga dama innaka lalle kai Allah ala kulli shay'in a bisa dukkan komi na tubewa a mulki na dorawa a mulki na kaskantawa na darajawa kadirun kai ne mai iko akai Allah sai yanda kai
sai yace mana tulijul layla bin nahari wa tulijul nahara bil layl yace mana wa tukhrijul hayya min al mayyit wa tukhrijul mayyita min al hayy na wa tarzuqu man tashaa bi ghairi hisab tulijul layla Allah kai ke shigar da dare fin nahari a cikin yini malam kuji yanzu dazu nan yini ne yanzu Allah ya zo ya tusa dare a cikin yini ya kori wannan inji Allah tabaaraka wa ta'ala waje annal layla wan nahara ayataini haka Allah ya sa su ayoyi guda biyu wani gun yace khilfatan kuma wani lokaci kuma suna maye juna kamar yadda yanzu dare ya maye rana ɗan uwa musulmi wa tulijul layla kuma kana shigar da nahara kana shigar da yini fil layli a cikin dare an ji ba ka dan nan za ku kuma Allah ya tuso yini ya kori dare wa tukhrijul hayya Allah kai ke fudda rayayye min al mayyit daga macece ka dauki busheshiyar tsaba ka sara da sungumi ka shuka ta tsira ta yi kore ta yi zangarniya kore ya dada inji Allah tabaraka wa ta'ala sannan daga nan kuma su dawo busheshe inji Allah tabaraka wa ta'ala Allah kai ke fudda kaza daga kwai kuma ka fudda kwai daga kaza Allah kai ka tsatso mutum daga mani wanda bai da rai yanzu ga mutumin nan gashi nan yana ta tafiya ɗan uwa musulmi sannan ka fudda mani kuma macece daga wajen mai rai haka Allah yake ɗan uwa musulmi wannan abubuwa canji Allah ya ce wa tarzuqu man tasha'u kuma kai ke azurta man tasha'u an tarzuqahu wanda kaga daman ka azurta shi kai ke azurta shi bi ghairi hisabin ba tare da sauraron kowa ba tare da jiran kowa ba kai ba kana nan kwance ba ka son wani yayi arziki sai a ce tab wani yanzu kudi sun baci to ya za ka yi me abun yayi kana azurta wanda kaga dama ba tare da sauraron wani ba shine bi ghairi hisabi sai ya ce mana لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين يتمنى ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقيه ويحذركم الله نفسه يتمنى وإلى الله المصير وقهني لك الله يتمنى لا يتخذ المؤمنون الكافرين kada mu'mine su rika rikon kafirai auliya a masoya su rungume su su je su ta sirri da su kana kuna fadan sirrin ku na addinin musulunci ga kafirai kuddaqud Allah ce ya hana karku yi haka min dunil mu'minin koma bayan ɗan uwanku mu'mine idan sirrin musulunci kake so la ba kai da musulmi ɗan uwanka wa man yaf'al zalika duk wanda ke aikata irin wannan mummunan aiki inji Allah tabaraka wa ta'ala falaysa minallahi fi shay'in to baya cikin komai daga cikin lissafin addinin Allah Allah ya kore shi bi irin wannan ɗan uwa musulmi ashe kenan ba za ka dauki sirrin musulunci kana kaiwa arna ba in kai haka Allah ya cire ka daga cikin al'amarin addinin musulunci ya cire ka daga cikin alƙawarinsa ya cire shi daga cikin wato amananka tsakaninka da shi inji Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya ce illa an tattaku minkum tuqatan sai dai za ku iya kare kanku tuqatan karewa yaya kare kanku yace tuqatan nan ba na tsoron ubangiji ba na kariyan kai kai ne kana guri kai kadai ne musulmi da sauran arna ne sai suka ce maka to ka zagi Allah ko su fudda makamai su kashe ka to kai zagi shine tuqatan kenan ko su ce ka ridda ko ka zagi annabi ko ka zagi alqur'ani kun ga duk wannan wanda yayi su ya ridda amma arna da suka fi karfin ka suka ce sai kai a daga ciki ko duka yi duka baka kafurta ba aya tana faɗa mana a cikin wannan suratul nahl tana faɗa mana a cikin suratul nahl ta zo ta yi dalla da wannan abu gani ga ku a suratul nahl a cikin suratul nahl take illa man ukri kahu illa man ukri haba ya kali inda nake tiyar kahu illa man ukri ha wa qalbuhu mutma'innun bil iman kahu wa minna ina nan ina jira ko ayyajin aiki yawwa
Ikwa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 kw
billahi min ba'di imanihi wanda ya kafurce wa Allah min ba'di imanihi bayan imaninsa to can gaba in kai sai yace fa alaihim ghadabun min Allah duk wanda ya kafurta da Allah bayan yayi imani da ya sanadin da ya kafurce wa Allah to irin wayannan fa alaihim ghadabun min Allah suna da fushin azaba daga Allah walahum azabun azimun suna da azaba mai girma in kiyama ta yi yace illa man ukriha sai dai wanda aka tilasta shi qalbuhu mutma'innun bil imani kafure sun tilasta shi ya kafurta ko ya faɗi irin wannan kalmomi ga makamin ko ka faɗa mu kashe ka ko mu yanka ka to faɗi inji Allah addini ka mai wayo ne waye yin addini ne faɗi ka faɗa mutumin nan suka sa shi ya faɗa wa qalbuhu alhadi zuciyarsa mutma'innun bil imani tana da da imaninsa to wannan shine wanda aka ce illa an tattaku minhum sai dai ku kare kanku daga gari daga sharrin su tukatan kare wa Allah ya yarda inji Allah wa yuhaddirukumullahu nafsahu Allah yana tsoratar da ku nafsahu kansa ai azaba sai yake tsora yana tsoratar da ku daga azabansa ku bar shirka ku bar munafurci ku yi addinin musulunci na daidai inji Allah tabaraka wa ta'ala wa ila llahil masir domin makoma gaba daya zuwa ga Allah take Allah zai koma a tantance sai yace mana walin tukhfu ma bi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah yace mana wa ya'lamu ma bis samawati wa ma fil ard wallahu ala kulli shay'in qadir Allah yace kul ka fada musu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama in tukhfu ma fi sudurikum idan kuna koyi abun da yake cikin kirazanku na soyayya da musulmi da kafirai arna kuna sirri da su kamar yanda Allah ya hana karku yin nan sai kuna yi a koye aw tubuduhu ko kuma kuna bayyana shi ma a fili ana kallo ya alam kullahu Allah yana sani da jiran kiyama zai kama wa ya alam domin shi Allah shi yake sani da mafis sabawati duk halittar da take cikin samai ba wanda Allah bai sani ba wa ma fil ard Allah shi yasan halittar da duk take cikin kasa da karkashin kasa ba wanda bai sani ba wallahu Allah ala kulli shay'in abisa dukkan komai abinda muka sani da abinda bamu sani ba qadirun Allah shi ne mai yawan iko akai yace mana yauma tazidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara yace mana wa ma amilat min su'in tawaddu lawanna bainaha wa bainahu amadan baida yace wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad yauma zarfu zamanin kenan wato wani zarafi ne wanda Allah ya ce annabi ya gargadi mutane akan irin wannan zarfu zamanin maf'ulun fihi mansubun li fi'lin ma'dufin taqdiruhu wa dhakkiruhum ya rasulullahi yawma yinin nan da ka gargade su da yinin nan da tajidu kullu nafsin kowace rai za ta samu ma amilat abunda ta aikata min khairin na alheri muqbara yana halarci a gabanta an tada kiyama duk aikin alheri da ta yi sai gashi Allah ya kawo mata gabanta a halarci wa ma amilat amma fa abinda ta aikata kuma min su'in na sharri na mummunan aiki to ba ta so ta gaishe bala duk wanda ta je da mummunan aiki a kiyama in ta gaishe kau da kai take har ma Allah ya ce tawaddu wannan da ta je da mummunan aiki tana so tana buri law arfu intina'il intina'i wujuba wannan abun ba zai yi ba da dai anna baina halalle tsakaninta wa baina hu da tsakanin mummunan aiki da ta je da shi lahira amma dan ba'ida a samu fage mai nisa wato shi yana mafudan rana aikin kuma yana mafadan rana arebu ko ba arebuwa arebu Allah ya ce duk wanda yake da mummunan aiki haka yake buri kun ga wannan ba zai yi ba to Allah dai wa yuhaddirukumullahu nafsahu Allah yana tsoratar da ku da azabansa lalle ku taitayi tuba ga Allah kamo kuma da mummunan aiki mu samu irin wannan burin da ba zai tabbata ba wallahu Allah ra'uf
Allah fa mai tausasawa ne ku dubiye tubo turo annabi Muhammadu da littafi alqur'ani yace ka musu kaza ka bar kaza don haka kowa ya samu aljanna mana Allah da tausayi yake to ga mai neman taimako ya miƙe kun san abun ya ta'addara yau litan da muke siya ma na injin nan mana abun ya kusa ya gagara yau wannan ma da muka fara da shi yau Alhaji Muhammadu mai shinkafa ne ya so man wanda da sai ai karatu kwanaki da shi da yawa amma yau ina kuma in gaje a dura maka iska to mu ina za mu saka mu bana yaro na dauka wannan gidan mai da kuka gani na sai na fada na jajerin nan mallam 2000 na bar asarin abota ashe ya bada na 600 mallam ina zuwa sai min kudu yana dannawa sai daga 700 nace da wannan injin naka gidan mai na kan hanyar jajere wanda bai ji ba ya ji nace tsakaninka da Allah akan 700 litan ka yake tashi yanzu ni mai 2000 ka cuce ni 400 me zaka bani 600 me rike kudi nace saba saka yansa ga yaro na ga mutane aka sami ni 2600 kaga daidai kudi na kenan wai ba boye akai ba a fili to dan Allah a cuce ka 100 ko 200 a cikin 2000 ka habibu ma haka duka in bayan da eh wadai kuwa su wannan yaran wawaye ne ba sun komi ba sai su ba da injisi haka cutar ka zai nayi to ni ko na je da su ba na idda wallahi ina yana dannawa sai 7 ta fito 700 nace da kaza tsakanin ga da Allah kan 700 lamban ka take tashi mala kiri ba waya boye ba mai kudin a hannu je kai sama saka yansa tunda haka ne da gashi kuma ai na kai da litan shegiya daga haka sai 700 nace da kaza wallahi mala kai Allah ruhu asiri to yanzu wannan ina za a je saboda Allah ga dai tsadan mai kasa an ce kowa yayin yanda yake so yayin ka farashin da yake so Allah biya to kun ga ina za a je komawa ga Allah kawai shi zai kwace mu Allah in ba koma ga Allah ba an dinga shiga wahalan nan ai Allah ya gano renin da aka masa yawa duk kokan da zamu yi duk shi ya halucci duniyar nan tin bata ya kirkiro annabi Adam yayi mu ya ga bai kamata kuma ya bar mu je mu shiga azaba ba ya taso annabi Muhammad ya bashi littafi ya ci to ga ka'idan aiki duk mai son rahama ka ce yayi kaza wanda ke zon azaba tsoron azaba kar yayi kaza mada rahama bata samu ba to wallahi Allah ra'uf mai tausasawa ne bil ibadi ga bayi Allah ka ya tausaya mana sai ya ce mana qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum eh mana wallahu ghafurur rahim qul annabi muhammadu ka fada musu mallan inde a nemi tsira ne Allah ya turo mana hanyar tsira in kun kasance tuhibbuna allaha daga cikin kuna son Allah tuhibbuna dinallahi daga cikin kuna son addinin Allah annabi ka gaya musu fattabi'uni ku bi ni annabi Muhammad ai fattabi'u dini ku bi wannan addini nawa da Allah ya aika ku inda kuna son Allah da gaske inji Allah ashe duk musulmi sai ya bi annabi Muhammad Allah ya so shi wanda bai bi annabi Muhammad ba Allah ba ya son sa kuma za ku ji abinda zai faɗa masa nan gaba kada inji Allah tabaraka wa ta'ala kace in dai kuna son Allah kuma kuna son addinin Allah nan da gaske fattabi'uni to ku bi ni ni manzon Allah da Allah ya aika ni idan kun bi ni kan wannan addini yuhibbukumullahu to Allah zai so idan ba bi shi ba Allah sai ya wadi da mu yun shi Allah bai da da'i lam yalidi wa duk bala'in da za a shiga duniya ba zai shafi Allah ba ɗan uwa musulmi kuma wa yaghfir lakum dhunubakum ya gafarta muku dukkan dhunubanku wallahu Allah gafur mai gafara ne ma'anan gafara kai mummunan aiki sai ka tuba tun daga nan duniya mallan ka tafi akan tubanka ko ba dama Allah ya taimake ka kai baka yi mummunan aiki baka tafi lami lafiya lau to za a tada wanda duk ya tuba a matsayin bashi da laifi ko da kan mafarci shine gafaran kenan eh an gafarta maka mallan yanzu kai ba mai laifi bane ko ta da maganan ba za a yi ba a lahira
ويغفر لكم ذنوبكم والله الله غفور مي غفر لي رحيم مي جنكاي sai yace ulati'u llaha war rasul yace bana fa in tawallaw fa inna llaha la yuhibbul kafirin kul ka fada musu annabi muhammadu ati'u llaha ku bi allah fa ku yi wa allah biyayya allah ba shi da gona da zaka ne kai noma kai masa sassabe ka masa shuka ko ka ebo masa ruwa ko ka je da safe ka tsugu da ka gaishi littafi ya aiko ka bi shi idan ka bi littafin da ya aiko alqur'ani ka gama biyayya ga Allah war rasula ku bi manzon Allah nan annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama annabi muhammadu kai mutumin Najeriya yau sai zaka je ka masa noma a gonarsa yau ina ka gaishi babu ba za ka dauka masa ruwa ba ba za ka rika shi yaki ba halin yanzu kamar yadda sahabbansa suka rika shi kai ga ka a Najeriya kuma an ce ka bi annabi to sako qur'anin Allah ya bashi da ya kawo ka ce ka yadda ka gama bin annabi manzon Allah ya zo da qur'ani ya ce Allah ya ce ku yi kaza sai kuka yi ku bar kaza sai kuka bari kun masa da'a amma da ya zo kuka ce ba ku yadda ba ma kwata kai wanda ma ya rike shin kafiri ne ba ma da shin yaddan ba wanda ma ya bi qur'anin ya ce qur'ani zai bi kafiri ne ba ma maganar biyayya ba tukunna bugu da ƙari kenan in ji Hausawa haba mala Allah ya ce tabaraka wa ta'ala fa in tawallahu idan kuka juya baya daga bin annabi sallallahu alaihi wasallama daga bin Allah to Allah ya ce annabi ka gaya musu fa inna allaha la yuhibbul kafirin ai kun kafirta shi fa Allah baya son kafirai an raba riga ya ce إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين إن الله اصطفى آدم للي هيك الله يزعب النبي آدم كيف كاسم وانت دو الله يزعب يزعب ما لا سيري حقول الله يزعب النبي آدم ونوحا الله يزعب النبي نوح وآل إبراهيم الله يا ذا فاميلين جدان النبي شي aka ce ala shi familin gidan annabi ibrahim gaba daya Allah ya zabe su kaga shi annabin Allah isma'il dan sa annabin Allah ishaqa annabin Allah yakubu annabin Allah yusufu annabin Allah zakariyahu annabin Allah zulkifilu annabin Allah alyasau annabin Allah yunusu alyasau ayunusu annabin Allah yahya annabin Allah malam Musa annabin Allah Isa annabi Allah Ibrahim Allah family ya zaba wato yasa kututun annabta a cikin su uba annabi da annabi jika annabi tattaba kunnen annabi haka Allah ya gidan annabi Ibrahim yace ya zabi family gidan annabi Ibrahim gaba daya inji Allah tabaraka wa ta'ala wa ala imrana Allah ya zabi ala imrana family gidan annabi imrana domin shi ma imrana yana daga cikin familin annabi ibrahim su musa su isa su kuma duk suna daga cikin familin annabi ali imrana to Allah ya zabe su alal alamin akan duniya gaba daya Allah ya fifita su sai ya ce mana zuriyatan ba'daha min ba'd ya ce mana wallahu sami'un alim su wayannan da Allah ya lissafa zuriyatan ai wata irin zuriya ce ba'duha min ba'd ai ba'duha ala dini ba'd shashin su daga shashi wannan annabi nuhu yazo su annabi ibrahim da jikokin sa annabi ibrahim yazo ya bada zuriyarsa da jikokin sa haka abu ya tafi har aka iso annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama zuriya ce kuma take biye da addinin zuriya zuriya ce da ta fito daga wannan tsatsin zuriya haka Allah ya yi su wallahu allah sami'un allah mai ji ne da aqwalikum ga dukkan zantuntukan alimun bi ahwalikum masrini da halayenku inji Allah sai yace idh qalat imra'atu imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara yace mana fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim Allah yace idh qalat imra'atu imrana annabi muhammadu ka tunatar da mutanen ka wani irin labari lokacin da matar imrana tace rabbi ya ubangijina inni ni matar imrana nazartu laka na kulla maka alqawari nazartu laka na maka alqawari
ma fi batani abunda yake cikin cikin nan nawa da na samu ciki a wajen mijina na maka alƙawari muharraran intacce ne kar ya min shara kar ya min sassabe kar ya min noma kar ya ɗebo min ruwa kai kai zai bauta wa kawai a baitul maqdis a masallacin baitul maqdis malam kun ji alƙawarin da matan nan da ta yi sanda ta samu ciki tace Allah fa taqabbal minni ka karba mini wannan roƙon nawa innaka lalle kai Allah anta sami'u kai ne mai jin addu'a al-alim masali da halayen bayi ta roki Allah irin wannan dan ta yanta shi zuwa ga Allah kar ya mata komai sai ibadan Allah a cikin masallacin baitul maqdis yar salam yace فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم نفاتي بابا خليفة يا سنتنا كسا yawwa yake zuba wannan kira falamma wa ba'atha to lokacin da ita matar Imran ta yi wa Allah irin wannan alƙawari sadda ta haife ta ba a ce sadda ta haife shi ba kenan me ta haifa mace ba abinda take so ba kenan qalat sai ta ce rabbi ya ubangiji da gashi na maka alƙawari kuma inni wa ba'atuha gashi na haife ta unsa mace na haifa kenan wa take so da ashe sadda take koke ga wanda take so kuma ga wanda ta haifa wallahu a'lamu bima wada'at shi ko tun lokacin Allah ya san abin da ta haifa amma ita ba ta sani ba ta haifi wata irin haihuwar da ba ta bayin ta a duniya ba namiji ta nema amma Allah sai da yi juyin juya hali ya komar da shi din namijin ta haifa sai da yayi yanda ya tsabo namijin a jikinta bila abin wala masin ba tare da uba ba ba tare da wani miji ya shafe ta ba amma sai da ya murda ya maida abin namijin nan da take so ya zo ba kuma ta hanyar al'adar da aka sani ba mala ku dubi karfin addu'a matan nan mala ga matar amma ta kai koke Allah ba wannan take so ba domin walaysa dhakaru ko kalkusa shi namiji wajen hidimansa wajen kokarin aiki da ibada da take so yayi bai zama kalkusa kamar mace ba ai mace raguwa ce namiji take so amma ashe Allah ya san abinda ta haifa sai yace wa inni sammaituha maryama tace to Allah dai duk da haka na sanya mata suna maryama Maryama nan a Imrananci akan ce baiwar Allah shine ma'anar Maryama din Imrananci ne wannan ba Imraniya ne ita ƴan uwa musulmi wa inni u'izuha bika kuma Allah ina nema mata tsari a wajenka wannan yariyar da na haifa wa zurriyataha da zurriyanta ina shaytanar rajim daga shaytan abun jefewa ta masa huduba a lokacin ta sa mata suna yariyar ina nema mata tsari da zuriyanta ka kare su daga sharrin shedan malam kadi hudu banda tayi ba fa sai kwana bakwai ba a lokacin da ta haife ta bayan ta gama koke ga Allah tayi mata hudu ba ta ambaci sunanta ƴan uwa musulmi sai yace ataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kafalaha zakariya kullama dakhala alaiha zakariya almihraba wajada indaha rizqa sai yace ala ya maryamu anni laki hadha qalat huwa min indillah Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Wannan addu'a tai fata qabbala harafuha. Farko tukun sai Allah ya karba wa uwar addu'anta. Sannan sai ya karbi Maryamu din a madadin wannan addu'a da aka mata bi qabulin hasanin da karba mai kyau. Wa ambataha nabatan hasana. Ya tsirar da ita tsirarwa mai ai wa kabbaraha wato ya girmar da ita girmamarwa mai kyau. Ya mai da ita kamar shuka idan ka je yau sai ka samu ta dan darajiya in ka dawo gobe sai ka samu ta dan darajiya amma ba za ka ga sanda ake zaran gaban ba ana nan sai ka ga ta hadiye ka kawai shukar ta aka yi ta hadiye ka
to Allah haka ya yare ni Maryamu ya girmamar da ita akan haka inji Allah tabaraka wa ta'ala bi qabulin hasanin wa kafala hadha kariya'u bi tashdidil fa'ihina wa kafala hadha kariya annabi zakariya'u wato shi yayi gogurmayyan karban renonta kuma Allah kuma ya kallafa masa renonta ko wa kafala hadha kariya'u annabi muhammad annabi zakariya'u shine yake renonta ba tare da gogurmayya ba domin kafin ya karbe ta ya rene ta sai da aka kai ruwa rana sai da suka yi fada sai da suka yi kusuma ɗan uwa kowa yace zai dauki wannan yarinya inji Allah tabaraka wa ta'ala to annabi zakariya dai shine yace nasaran Allah ya bashi renon wannan yarinya ya ajiye ta a cikin Baitul Maqdis kamar yadda uwar tayi alƙawari to Allah yace kullama dakhala alaiha zakariya almihraba koda yaushe annabi zakariya ya shiga kan wannan yarinya Maryamu almihraba a wannan mihrabi na masallacin Qudus ya dauko dan abincin sa kabakin sa yana zuwa wajada inda harizika sai ya samu an riga shi kawowa ya samu abinci a wajenka malam sai ya tsaya da nashi yana ta mamaki kala sai yace ya Maryamu ya ke Maryamu annalaki hadha ta ina kike samun wannan inda rani ne inji malama amma kar ku tambaye ni aya sai a samu abincin damana ƴaƴan itatuwan da ya kamata a damana kawai suke idan kuma da damana ne sai a samu ƴaƴan itatuwa na rani wanda ba a samun su sai da rani abun sai ya bashi mamaki ce ta ina kike sabo wannan ke Maryamu annalaki hadha qalat sai ta ce huwa min indillahi wannan daga Allah ake kawo ni eh maluma suka ce jibrilu aka wakilta yake wannan hidiman kawo abincin karku tambaye ni aya eh suka ce jibrilu ne yake kawo amma dai ta ce wa zakariyau Allah daga wajen Allah nake samu daga wajen Allah ake kawo min mana arziki bai yi ba inji Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya ce me inna Allah lalai Allah yarzuku man yasha Allah shi ke azurta wanda ya ga dama ya ciyar da shi bi ghairi hisabi ba tare da sai ya jira annabi zakariya ya zo ba shine bi ghairi hisabi yake kawo mata kafin ya zo mata ci abincin ta tultul to gana Allah wani wa za a ci ana Allah annabi zakariya ko ma da naka kawai eh kore ko kai mun ya zaka yi Allah ya kawo maka annabi zakariya ya kawo maka wanne zaka ci kana ta kare malam eh shi ma zai iya ajiye lafiya cikin Allah fa ya kware da gaske to Allah ka azurta mu malam Allah ka azurta mu duniya da lahira Allah ka ba mu lafiya abinda muka karanta da kuskure Allah shi gafarta mana abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin lana ya ba mu ikon aiki da shi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi yanwa musulmi Allah ka zauna da wannan kasa ta mu lafiya Allah ka yaye mana wannan fitintun Allah ka azurta mu ka azurta kasashen makotan mu Allah ka ngide ka kare su kuma daga wannan sharri duka rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna alal qawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa الحمد لله رب العالمين يا عمر هذاك تنا نان دي الله شجيا الله يقرا دي زين زين